gidan talabijin da aka samar domin yunƙurin farfaɗowa da arewacin Najeriya. Dalilan da ya sa aka kafa wannan gidan talabijin. Gidan talabijin domin farfaɗowa arewa wato Northern Renaissance Television wata kafar talabijin ce ta yanar gizo da aka kafa domin ta yi magana kan rayuwa, ci gaba da sake farfaɗowa da arewacin Najeriya. Ta zo ne a wani lokaci da yankin ke cikin matsanancin buƙatar yin nazari na gaskiya, tattaunawa a cikin basira da ilimi da kuma jajircewar jama'a wajen tunkarar matsalolin da suke addabar al'ummar arewacin Najeriya. Manufar wannan tasha ba wai kawai ta riƙa ba da rahoton abubuwan da ke faruwa ba ne, a'a, manufarta ita ce ta zurfafa bincike kan muhimman dalilan da suka kai arewa da halin da take ciki a yau, tare da tunani mai zurfi da gudanar da ayyukan al'umma da za su iya dawowa da martaba da ƙwazo da aiki tuƙuru da fatan alheri da jama'ar arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ta fuskanci manyan sauye-sauyen tarihi. A ƙarni na 19, daular Usmaniyya ta samar da tsarin siyasa da shari'a da kyakkyawan ɗabi'u waɗanda suka haɗa yawancin ƙasashen Hausa da maƙwabtansu a ƙarƙashin daula mafi girma a nahiyar Afirka. Duk da irin ƙalubalen da shirin ya fuskanta, tsarin ya ba da muhimmanci ga ilimi da adalci da cancanta da bunƙasar kasuwanci da noma da tarbiyya da yin hidima ga jama'a. Tsawon kusan shekara 100 daga 1804 zuwa 1904, wannan tsari ya ƙarfafa rayuwar ilimi da siyasa da kyakkyawan zamantakewa a nahiyar ɓangaren Sudan ta tsakiya. Mulkin mallaka ya kawo wani sabon sauyi. Tun daga shekara ta 1900, Turawan Birtaniya sun ka kassafa wannan yanki a matsayin ƙarƙashin mulkin. Bisani kuma suka haɗe ta da sauran yankunan Najeriya a cikin dunkulallen ƙasar Najeriya shekara ta 1914. A cikin wannan tsari an canza ko an karkatar da cibiyoyin da ake da su domin su yi aiki bisa buƙatun gwamnatin mulkin mallaka, kamar ilimi da haraji da shari'a da aikin gwamnati da sarautun gargajiya da kasuwanci da tsaro da gudanar da ƙananan hukumomi duk an sake tsara su. Tasirin wannan sauye-sauye ya ci gaba har bayan samun 'yancin kai, kuma har yanzu yana da tasiri wajen da ake raba iko, albarkatu da samun dama ko alfarma a yau. Sai dai kuma ba zai zama gaskiya ba a jinginta dukkan matsalolin da arewacin Najeriya ke fuskanta ga tarihi kaɗai. Fiye da shekaru 60 bayan samun 'yancin kai, arewa dole ta fuskanci kurakuranta. Yankin ya sha wahala ba kawai saboda mulkin wasu ba,
har ma saboda raunin da lalacewar shugabanci, rashin kyakkyawan tsari domin inganta rayuwar mutanen Arewa, da cin hanci da rashawa da son kai na masu faɗa a ji, da sakakanci da ilimi, da amfani da addini da ƙabilanci ta hanyar da ba su dace ba. Sau da yawa, shugabanni sukan yi magana da sunan jama'a, alhali manufarsu ita ce biyan muradun kansu da na iyalinsu da na siyasarsu ko na wasu ƙungiyoyi. Sau da yawa, an ɗauki ofishin gwamnati a matsayin wata dama ta biyan buƙatunsu maimakon kasancewa nauyi da alhakin na jama'a da ya kamata a sauke. A yau, Arewa ita ce mafi yawan jama'a a Najeriya, amma kuma tana ɗauke da wasu daga cikin manyan matsalolin ƙasar nan, kamar su talauci, rashin aikin yi, da ƙarancin shiga makarantu, yawan yara da ba su zuwa makaranta, da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, da rikicin manoma da makiyaya, da fashi da makami, da tada ƙayar bai, da garkuwa da mutane, da rikice-rikicen al'umma, da rugujewar tattalin arzikin karkara sun haɗu waje ɗaya don haifar da tsoro, takaici, da yanke ƙauna a arewacin Najeriya. Bayan waɗannan matsaloli da ake gani a zahiri, akwai wasu matsalolin na ɓoye da ba kasafai ake tattauna su, kamar durƙushewa masana'antun cikin gida da ya samar da rashin aikin yi, da raguwar yawan amfanin gona da ya kawo tsanancin rashin abinci, da sakakanci da ilimin mata da shiga harkokin tattalin arziki, da barin matasa ba su da sana'ar yi, da taɓarɓarewa da lalacewa ingantaccen shugabanci, da kuma faɗaɗar gibin da ke tsakanin 'yan tsiraru masu gata da talakawa da ke fama da talauci da wahala. Wata matsala da ba a cika magana a kanta ba ita ce rashin tattaunawa mai ma'ana tsakanin al'umman mutanen Arewa. Yawancin tattaunawa game da Arewa suna cike da kariyar kai, tausayin kai, ko kuma son zuciya na siyasa. Muna mai da hankali sosai kan alamomin matsaloli, amma muna gujewa tsarin da ke haifar da matsalolin. Muna Allah wadai da rashin tsaro, amma ba mu magana akan waɗanda ke cin gajiyar rashin zama lafiya. Muna kuka kan talauci, amma muna sakakanci da tsarin da ke haifar da dogaro da wasu. Muna ambaton addini da al'ada, amma mun kasa kare adalci, ilimi, tausayi, da riƙon amana, waɗanda su ne mafi girma da kima. Muna alfahari da yawan jama'a, amma ba mu zuba jari yadda ya kamata ba domin ilmantar da wannan jama'a, kula da lafiyarsu da ƙwarewarsu a kowane ɓangare na rayuwa. An kafa gidan talabijin na farfaɗowa da Arewa domin karya wannan shiru. Zai samar da dandali don fahimtar tarihi, wayar da kan jama'a, ƙarfafa matasa, farfaɗowa da al'adu, da kuma tabbatar da ɗaukar alhakin al'umma. Za mu tattauna matsalolin manoma da 'yan kasuwa, da malamai, da ɗalibai, da masu sana'o'i, da mata, da shugabannin addini,
da sarakunan gargajiya da ƙwararru da marasa aikin yi. Za mu ba da muhimmanci ga ilimi da noma da tsaro da kasuwanci da shugabanci da kiwon lafiya da fasaha da al'adu da tarihi da gyaran ɗabi'a. Za mu ƙarfafa muhawara, amma ba za mu amince da shakka ƙiyayya ba. Za mu kare muradun Arewa, amma ba za mu kare kurakuranta ba. Farfaɗowa da muke nema ba kawai komawa baya cikin salon juyayin tarihi ba, ita ce dawowa da mafi kyawun halaye da suka taɓa ba al'ummar Arewa alƙibla, kamar su ilimi da ladabi da adalci da aiki tuƙuru da ɗaukar nauyin jama'a. Warware matsala kuma mu ƙarfafa tattaunawa tsakanin al'ummomin arewacin Najeriya masu bambancin ra'ayi da al'adu. Za mu tsaya tsayin daka wajen kare gaskiya ba tare da mugunta ba, yin suka ba tare da rusa al'umma ba, da kuma neman gyara ba tare da rarraba kawunan jama'a. Wannan ita ce ƙaramar gudunmuwarmu wajen neman ingantacciyar Arewa, Arewa da ke tuna tarihinta, ta fahimci halin da take ciki a yau, kuma take aiki da niyya domin samar da makoma mafi tsaro, ilimi, arziki da adalci ga dukkan jama'an Arewa. Wannan a taƙaice ita an manufar kafa wannan gidan talabijin na yanar gizo. Muna kira ga mutane waɗanda ke da irin wannan tunani da su zo mu haɗa ƙarfi da su domin cimma wannan buri ko wannan buƙata tamu. Sannan muna kira ga mutane duk inda su 'yan Najeriya ko 'yan Arewa waɗanda ke sha'awar ganin cewa Arewa ta samu zama lafiya da kwanciyar hankali da walwala da arziki, da su taho mu haɗa hannu da su domin mu fuskanci waɗannan matsalolin da sun ka dabaibaye arewacin Najeriya. Samar da ƙasa mai daɗin zama, mai kwanciyar hankali da wadata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.